Sakina ta amsa mamma Sarat amsa mamma Nana ki amsa mamma La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah Ina MCD ya amsa waƙata MCD ya yi bacci yana waƙata CD ya yi bacci na waƙata CD ba shi da lafiya Allah ya ba shi ita Allah ya ba shi ita sannan kuma akwai wani abu shi ma Allah ya ba shi la ilaha illallah akwai wani abu Allah ya ba shi ita illallah